akwai wasu abubuwa da ake kira da kunci. Dole kunci a soyayya ya zama farilla ne, ka gane? Ba ma sunna ba, farilla ne. Dole sai ka ji kunci akan soyayya, dole sai ka ji bakin ciki akan soyayya. Duk farin cikin da ka samu a soyayya dole da shin tambaye ga wani. Okay, ina jin ga. Da Allah kallon mu da soyayya na kun nake son tambaye ga. Okay, ina ga gayu suna shan wahala kuma suna ƙara turuwa cikin ta. To ai rashin sani. Ka san aka ce maka shigo ba zurfi. To ita ce soyayya. Soyayya ta kasance a bace wacce take da daɗi kuma take da kunci. Amma na kuncinta yana bayan daɗinta. Farin cikinta shine a farkonta. Ita ce wanda Hausawa zaka ji suna cewa shigo ba zurfi. To duk soyayya akwai kalubale a cikinta. Soyayya akwai farin ciki, akwai jin daɗi, akwai walwala, akwai abubuwa nau'i wanda baki ba zai iya furtawa ba, kwakwalwa ba za ta iya amsan shi a ji ba. Ka fahimce ni? Amma na kuma sai ka samu kunci a bayanta. Kuma duk wanda kaga suna shiga soyayya shiganta ba su san me ita ba. Da a ce mutum zai san soyayya take, da wani ba zai ƙara waiwaya ba, amma kuma ba za a iya ba. Dole rayuwa sai da soyayya. Soyayya tana kunshe ne da rayuwarmu, muna kunshe kuma da soyayya. In ba soyayya ba rayuwa, in ba rayuwa ba soyayya. Wannan shine dan jawabin da zan iya ba kenan a dan takaici.